to duk wannan abubuwan sai mun tsaya mun kiyaye mun tabbatar da abin da muke da gaske ne. Kuma kamar yadda kuka sani tarbiyyar gidan nan, tarbiyyar jagorancin gidan nan, tsarin gidan nan da yadda ake abu ko kana jeji idan an san gudunmuwar da ka bayar to ko ba rai ba ka da rai za a shiga gidan nan naka a buɗe kofar gidan a duba wanda aka ga ya kamata a jawo shi domin a zo a ci gaba da tafiya. Domin ma akan akan kare ku cewa ni ku ɗauke ni tamkar dan uwanku, ni ma kun gada ni na kun gaje ni gadon ku ne, kun gaje ni kun mallake ni. In umarnin ne ni ma na gaje ku a maganin umarni, duk abin da ya yi shi ya yi. Gida ne da katanga, abin da na so da za a rubuta ta cewa duk abin da ya taɓa mutuncin ya rusa ku ya rusa, duk abin da ya taɓa mutuncin